أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 25 ga watan biyu shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda yayi daidai da 30 ga watan Jumada Tsani hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji yayi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu a duniya, cece mu a lahira. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Tafsirin Qur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin sautin Juma'a da zamu tashi ko su sabbihu kenan, kaman yadda mana Idris Abubakar zai karanta menene Allah ya ce mana. A'udhu billahi minash shaitani. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. صوت الجمعة كنام لا متاشي وآية تفرقو. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يتي يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. Wato Allah yana faɗa mana halittun da suke cikin sammai da halittun da suke cikin ƙasa, yusabbihu lillahi, suna sallah ga Allah, suna tasbihi ga Allah, suna tahmidi ga Allah, suna bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, wato lahu ma fi samawati, yusabbihu lahu ma fi samawati, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-maliki. Shine al-maliki, wanda ya mallaki dukkan komai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Almi al-Quddusi, wanda ya tsarkaka ga dukkan na ƙasa. Al-Azizi, mabuwai, wanda bai taba niyan abu ya gagare shi ba, bai taba kora aka tsere ba, bai taba kamawa aka face ba. Shine ma al-Azizi. Al-Hakimi, goni ga tsara dokoki. Duk wanda ya bi dokokin Allah nan sai aljanna. Ai gonin takanta daya a wajen. Sai ya ce mana, wallahi ba'atha fil رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. الله يجزي. هو الذي بعث للأميين رسولا. Allah subhanahu wa ta'ala shine ya aiko rasulan, wani manzo, fil ummiyina, a cikin ummiyawa. Ma'anar ummiyawa ba su da littafin addini. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, akwai ayoyin da Allah ya kira shi ummi, annabiyul ummi. فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة. Wato Allah ya ce shi kansa annabin ummi ne, an yi lokacin da bai da littafi na addini. An yi lokacin da ba kwata-kwata. Allah yana ce masa, ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman. To an yi wannan lokaci, don haka yana cikin ummiyanci kafin Allah ya kawo masa littafi, ya kawo masa addini. Don haka Allah ya ce, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, shi ne Allah wanda ya aiko, ya tada, ya turo rasulan, wani manzo, fil ummiyina, a cikin ummiyawa, mutanen Makka. Wato ba su da addini, ba su da littafi. Duk sauran al'ummomi an ba su littafi, amma su ba a ba su ba. Inji Allah subhanahu wa ta'ala, yatlu alaihim ayatihi, kuma yazo yana karanta musu ayoyin Allah. Wa yuzakkihim, yazo yana tsarkake su, suna barin kafirci, suna dawowa musulunci. Wa yuallimuhumul kitaba, ai yana karantar da su alkitaba, dora littafin, su iya karatunsa. Wani gun alkitaba ta a maida litta, a maida ta'un din,
da karantawa da rubutawa ya kuwa musulmi annabi muhammadu abinda yazo ya karantar kenan a duniya wannan littafi na alqur'ani yace law sha Allahu ma talawtuhu alaikum wala adrakum bi faqad labistu fikum umran min qabli afala taqilun in ba don Allah ya ga dama ba kuke tsunguma na inji manzon Allah da Allah ya ga dama ba zan zo ina karanta muku littafin nan ba wala adrakum bi da ba zan zo ina go koya muku shi ba da Allah ku ji ashe abinda Allah ya turo manzon Allah kenan wayu allimul kitabu wal hikmata yana koya musu kuma dokokin bayan karatun da rubutu hikmata shine dokokin ayi kaza a bar kaza wanda yayi kaza hukuncin sa kaza wanda yayi kaza hukuncin sa kaza wannan shine wal hikmata inji Allah subhanahu wa ta'ala wa in kanu in bima ana inna al mukaffafa bima sakila Allah yace wa in kanu haqiqa mutanen lokacin sun kasance min qablu ko kafin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ay min qabli maji'ir rasul kutiya anil idafati wasubita adab bammati sai aka ce min qablu wato min qabli maji'ir rasul kafin zuwan manzon Allah nan sallallahu alaihi sun kasance fi balalin suna cikin bata mubini wanda yake mabayyariya ashe in ba da zuwan annabi ba da al'umma annabi ba za su samu aljanna ba sai da rubuta domin suna cikin bata Allah ya ce Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fudda su daga cikin dukkan ya dawo da su cikin addinin musulunci yake karanta musu dokokin Allah wanda in an bi su sai aljanna za a samu inji Allah sai ya ce mana wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim to Allah ya faɗi manzon Allah an turo shi cikin birnin Makka don ka ya samu mutanen sa ya samu sahabbai wanda ya rayu da su mu kuma nan yanzu mu dauka Najeriya ba mu zauna tare da annabi ba ko ba mu ganshi ba ko manzon Allah da shi da wanda suke tare gaba ɗaya Allah ya karbi ransu to sai Allah ya ce ba waɗannan mutane kawai da ka zauna cikin su ba wa akharina minhum akwai wasu kuma nan gaba da wanda za su zo minhum daga cikin waɗannan mutane naka ya rasulullahi wanda baka yi yayi da su baka yi zamani da su ba inji Allah lamma yalhaqu bihim su ba su riki mutanen ka sahabbai ba ga mu zo eh kware da gaske malam Allah ya ce to littafin da ka zo da shi su kuma nan gaba za su zo su kama ba su yayi da kai ba ba su yayi da sahabbanka ba ya rasulullahi sai ga mu kawai mala bayan kasa duk inda musulmi yake a duniya yau ya gaji wannan alqur'ani bayan Allah ya karbe shi ya ce to summa awrasanal kitaba allazi nasafaina min ibadina daga nan kuma za mu gadar da wannan littafi ga bayin mu waɗanda mu Allah za mu zabo su ashe mu gode wa Allah musulmi in ya ganshi da alqur'ani Allah ne ya zabe shi yan uwa musulmi inji Allah subhanahu wa ta'ala wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-aziz Allah fa shine mabuwayi ku farji ya aiko manzon Allah ya zama rahaba gare mu in ba don zuwan sa ba muna cikin bata to tunda an aiko duk wanda yayi tawaye a gaya masa wa huwa al-aziz Allah shine mabuwayi Allah zai kama shi kamun da ba zai kwace ba al-hakim ko goni da tsara dokokin sa ku ji dokokin da Allah ya tsara mana mutum kar ya auri uwarsa mutum kar ya auri ɗarsa mutum kar ya auri wato goggonsa mutum kar ya auri innansa mutum kar ya auri matan babansa mutum kar ya auri agololin da ya auri uwar ya sadu da su malam ku ji dokoki malam wanda Allah ya tsara mana wanda da mu da dabbobi mun bambanta ba mu da alaka da irin wannan inji Allah subhanahu wa ta'ala dabba ce za ta haihu barbara uwar ta haihu ya barbari dan yar yar ma in ta haihu ya barbari jikan jikar ma in ta haihu ya barbari ta tabakulle wannan ake sai dabba amma nan duk da Allah ya zo ya raba mu da irin wannan abubuwa ɗan uwa musulmi sai ya ce ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ ذَلِكَ الْإِبْعَاء wannan aikowa kuma an aiko a ce mun karba mun yarda muna bin wannan littafi muna bin wannan dokoki kai samun haka fadlul lahi falalan Allah yu'tihi man yasha'u Allah yana bada falalan nan ga wanda ya ga dama eh kaga kawai wani kana ta yi wani bai gane ba ka tsaya kana mamakin sa to shi kuma a lokacin mamakin ka yake ka duba malan ka gani
shi kuma lokacin mamakin ka yake ai ku ne wanda kuka ce Qur'ani kawai mamakin da ya cika da shi kenan ba da bal ajibta wa yasharuna kai kai mamaki annabi Muhammadu ka zo daga Allah da littafi sun ki sun yi tawaye kai kana mamaki wa yasharuna su ko suna tsaya suna tafka maka dizgiri mala haka duniyar ta zama kai kware da gaske Allah yace wa huwa al-azizu shine mabuwai al-hakimu gwani yace ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم دام الله شيني مأبوچين زوبا فلالا وانده يكي مي غيرما غا وانده يكا داما اي يتي مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين متاني من ذن الله مبيا من ذن الله صلى الله عليه وسلم كنت أقول لألّا يفعل أمنا سيأتي مثل الذين حملوا التوراة misalin waɗanda aka ɗora mu hummilu taurata ko waɗanda aka ɗora musu aiki da attaura unzila alaihimut tauratu wa furida alaihimul amala biha an saukar musu da attaura kuma an farlanta musu su yi aiki da ita thumma lam yahmiluha sannan sai suka zama lam ya'malu biha ba su yi aiki da ita inji Allah subhanahu wata'ala kama salin himari ya hamilu atfara waɗannan misalin su ya zama kamar misalin jaki jaki ya hamilu atfara yana dauke da kayan littafai kaje Kano ka saro ne ta tafi ka lafto su akan jaki farko ma shi bai san abin da ya dauko ba me amfanin sa wajen sa bai san ma me aka lafta masa bai san amfanin su ba kuma inda zai samu wuri zai yadda su yin tufi ya tafi don bai san amfanin su ba su da alaka da shi malam kaji yanda Allah ya misalta mutum da jaki da ya dauko litta tafe bai son abun da ya dauko ba inji Allah subhanahu wataala wanda aka bashi attaura bai yi aiki da ita ba to Allah na mana misali ne ku mutanen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama karga Qur'ani an ba ku gogon ki ku aiki da shi wato hukuncin su ɗaya ne kenan ya hamilu asfara Allah ya ce bi'sa masalul qaumil ladina kadzabu bi ayatillah misalin waɗanda suka karyata ayoyin Allah yayi muni duk wanda ya karyata ayoyin Allah hukuncin sa ɗaya da jaki da shi da jaki uwa ɗaya uwa ɗaya dan kwa musulmi sai yace wallahu Allah la yahdil qaumaz zalimin Allah bai shiryar da mutane waɗanda suke azzalumai ma'anan zalunci Allah yayi ka ya turo ka manzo ya baka alqur'ani sai kace kai ba ruwanka kai zalunci kanka da kanka saboda zaluncin a kanka zai dawo ranar kiyama Allah bai shafe shi ba sai yace قل يا أيها الذين آمنوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين الله يقول يا رسول الله قل كتوى يهودا يا أيها الذين هادوا يا قوة أن سكي يهودا فأنا ما أقول شيء بس ديوا ما إذن سكو يا أيها الذين هادوا يا قوة أن سكي يهودا إن زعمتم idan kun laya annakum lalle ku awliya alillahi masoya ne ga Allah malan kaji abin da yahuda suka ce don sun cewa Allah nahnu abunaullahi wa ahibbahu mu ne ƴaƴan Allah kazan ba abin da aka fi so kaman da sai suka kwatanta kansu da ƴaƴan Allah saboda wasu ba wanda Allah yake so kaman su wa ahibbahu ko mu ne mafiya soyuwa wajen Allah kaji mana abun da yahudawa suka faɗa wannan aya take ba su amsa wa ahibba'u Allah ya ce qul faliman bi yu'adhibukum bi dhunubikum mi yasa kin da ku ƴaƴan sa ne in kun yi laifi yake azabtar da ku ya kama ku da azaba shine Allah ya ce in za antum annakum awliya'u lillahi kun raya ku ne masoya Allah to fatamannawul mauta kin min dunin nasi banda sauran mutane to fatamannawul mauta ku yi burin mutuwa
ah mutumin da zai je wajen ubansa me yake shakka din tunda aljannan da ya tana da ai ta su sai kenan in dai da gaskiya ne ku burin mutuwa ku koma ku samu aljannan Allah Allah yace in kuntum sadiqina in kun kasance masu gaskiya akan magana yace wala yatamannahu abadan بما قدمت أيديهم والله عليم والله عليم بالظالمين ولا يتمنونه أبدا الله يتيك إنا داما قريا سوري فزا سيبوري متوى بحر أبدا بما قدمت أيديهم سبود أبون ده حنا يوسف سوري فمبرون لي سنسون دفوان سوري الله فزا تيكيوب وانما مغنقرو ده سوري فزا قريا سوري ده باجي إنجي الله سبحانه وتعالى ولا تمنونه ابدا بما قدمت ايديهم والله عليم بالظالمين الله مسوني ne da azzalime irin wanda Allah zai turo musu su tawaye su ki aiki sai yace innal maut alladhi tafirun minhu wa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun a bakara Allah ya ce musu walan yatamannahu abadan ko bima qaddamat aydihi saboda abunda hannunsu ya gabatar yace wala tajidannahum ahrazan nasi ala hayati Yahudu da Nasara in kan tara duniya sun fi kowa ku yin rayuwa akan duniya domin su ita suka sani abinda ya shafi harkar lahira ba abin da ya dawo duniyar kadai to Allah ya ce in an kwatanta an tara mutane sun fi kowa ku yin rayuwa doguwa ya waddu ahaduhum la yu'maru alf sana kowane ɗaya daga cikin su yana buri da za a rayu shekara dubu Allah yace to a bar shi ya rayu dubun inji Allah wa ma huwa bi muzahabihi min al-azabi ayu amar shi ba wanda za a ne tantashi daga azaba bane ko da an rayu shekara dubun ai za ka kare ai shekara kwana ne inji Hausawa balle a wajen Allah subhanahu wata'ala to Allah yake ce musu wala yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizalimin yace kul innal mauta alladhi tafirruna minhu ka fada musu ya rasulullahi wannan mutuwa da kuke gudu ka tafar muku duk inda kuka je fa innahu mulaqikum lalle mutuwa mai riskan ku ne bayan ta kun mutu kuma kuma turadduna ila alimil ghaibi sannan za a juyar da ku a maida ku zuwa ga wanda ya san abin da ke boye a cikin sammai wanda ya san abin da ke boye a cikin kasa was shahadati da abin da ke bayyane cikin sammai da abin da ke bayyane a cikin kasa inji Allah subhanahu wataala was shahadati fa yunabbi'ukum kuma zai ba ku labari bima kuntum da abin da kuka kasance ta amaluna kuke aikatawa ayi hisabi kuma akai kowa a sakan sa masa sai yace يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون الله يا دعوة فسكان كرا دعوة مبني مبيا النبي محمد صلى الله عليه وسلم يتي يا أيها الذين آمنوا يا قوة النسوك إيماني إذا نودي إذن أكي كرا idan nudiya idan akai kira lis salati ai ila salati ai ila qiyam salati izuwa tsaye da salla yawmal jumu'ati ko yawmal jumu'ati na ranar juma'a ya yalitinin da talata da laraba alamis asabar ba fada ba sai aka kebe ranar juma'a muhimmancin ta duk ka Qur'ani Juma'a aka kira da Asabar Asabar an kira ta saboda masu sun ranan Asabar Juma'a an kira ta saboda masu zuwa wannan ibada da Allah ya yi kira kuma muhimmancin Juma'a idza nudiya idan an yi kira lis salati ay ila qiyamis salati zuwa ga ɗaya da sallah min yawmil jumu'ati ranar Juma'a kowa fas'au ku tafi ila zikrillah da zuwa ga sallar nan zikrillah sallah wazarul bai ku bar harkokin duk da ake
mai office ya bari, mai noma ya bari, mai su ya bari, mai kasuwanci ya bari, mai kiwo ya bari, wannan lokaci kowa ku bari, inji Allah ya ce ku bari. Shine wazaro bai a kowace harka ana kiranta bai. Abunda zaka je kai abunda zai zaka karo da shi ka ci gaba ana kiransa bai. Sayarwa ne ko kuma kasuwanci ne ko kuma noma ne ko kiwo ne duk ko kuma aikin office dai ai kudi yake kawowa. To Allah ya ce kowa ya bari a wannan lokaci ku tafi zuwa ga tsaye da wannan sallah inji Allah subhanahu wata'ala. To wannan ita ce sallar ranar Juma'an nan da muke yin ta. Ita ce ake yin ta. Wato ranar Juma'a wasu ba sa yi sun ce ranar Juma'a ranar taro ne. To in an taro ayi ne. Kawai a taro a wade. A hankali ba zai dauka ba ƴan uwa musulmi. Allah ya kira sallah a wuri. Kuma sannan kiran nan da aka ce za a yi wasu sun ce babu kiran sallah. Wai sai dai lokacin sallah yayi kace sallah sallah sallah. Ka dai kira. Kowa ya saka faɗi wannan. Ba a hakan ne? Eh sai da abu sallah sallah sallah. Kaji. Wai yace Allahu akbar Allahu akbar ya kira sallah. To sallah sallah da kada din fa. Ka gani malam mutum ya tarnake kansa kawai rasa inda zai bi. In an shake ka an ce waye ce ka faɗi haka? Ya zaka ce? Amma duk duniya inda duk kaji an ce Allahu akbar Allahu akbar in dai musulmi ne mala duk duniya ba Najeriya ba mala harkan da yake dole yace lokaci yayi wannan shine kira musulmi shine za a yi kira shi to da aka ce idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati office din ka za a bi ka a ce maka sallah kolon farka za a bi da mutum ɗaya ɗaya sai sallah hankali ba zai dauka ba amma da an ji wannan murya mala in dai mutum ba kafiri bane in dai mutum ba pagan bane in dai mutum yana sallah malan da ya ji magana ta kare sai tashi ayi sallah kawai sai tashi ayi sallah wannan shine kiran da ake magana sai tashi ayi sallah to don haka duk wanda ya ji wannan kira lokaci yayi in ma ka manta yanzu an tuna maka lokaci yayi ka bar sai ka bar sayarwa ka bar office ka bar noma ka bar kiwo duk a inda kake a rayu a wajen harka a duniya ka bari ka tafi ka je kai sallah fa'au ila zikrillah wadarul bai zalikum ku bar harkokin ku tafi wajen sallan nan khairul lakum shi yafi alheri gare ku akan harkokin da kuke gudanarwa in kuntum fa'alamuna ma tajidunahu inda Allahi yawmal qiyamati inda kun kasance kuna sanin abinda za ku samu ranar kiyama a gaban Allah da ba ku zauna kun ki tafiya ba sai yace fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah na'am وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَّعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ أَنْتَ وَاسْأَلْ إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ ذِكْرِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ جَفَا إِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ كَانَ فَسَرًا إِذًا كُنْ غَمَ صَلَّى نَن أَنْ كَمَلَ كُومِي اللَّهُ يَتِي فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ to ku tashi ku wadu a bayan kasa kowa ya koma noman kowa ya koma kasuwanci kowa ya koma saye da sayarwansa inji Allah subhanahu wataala malan kaji doka daga Allah fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah ku tafi harkokin ku nemo falalan Allah aje a nemi dukiya inji Allah bayan an kammala wannan to kowa ya tafi wajen harkokin sa inji Allah ku nemo falalan Allah ko inji Allah yace wadhkurullaha katiran idan kun tafi neman falalan naku kun yi sallah yanzu aje idan an yi shi ko yanzu an koma kasuwa an koma noma an koma kaza duk abinda kaje yi to kai gaskiya kai gaskiya yanzu dai kai sallan juma'an dai ka koma kasuwar ka ko to ya daga zuwa kuma ka fara cin riba kai ka bar Allah baka tuna Allah ba yaya daga tashi daga juma'an ka tafi ka saba wa Allah baka tuna Allah ba yaya daga tashi kaje kai algushi baka tuna Allah ba yaya daga tashi wato wannan shine ake kiransa tuna Allah
yanzu yanzu nan kaga masalla to duk inda kaje ka tuna Allah harkan da duk zaka hau bayan sallar nan to kai ta da gaskiya kuma wannan sakamakon sallar nan zaka same ta ranan kiyama inji Allah subhanahu wataala Allah yace wa fadhkurullaha katiran idan kun dauki wannan dabi'a la'allakum tuflu la'alla fil qur'ani wajibun tabbas tuflihuna zaka samu aljanna sai dai in kun gaba ku samu wato ku yi wannan abun ba sai yace wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilayha aw lahwan faddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma 'indallahi ma 'indallahi khairun min al-lahw wa min at-tijara wallahu khairur raziqin bayan dai Allah ya mana umurni yace wa idza ra'aw tijaratan idan kuma kuna gani kasuwancin nan da kiwo da noma da aikin office da kuka sa a gaba inji Allah wato tijaratan aula hawan ko kuma wani shagalan ku da wargin ku na neman harkan duniya wato yafi muku ku je ku yi wannan addini da Allah ya umurce ku ku yi je ku yi yanzu kenan inji Allah subhanahu wataala min faddu ilaiha ku tashi ku tafi zuwa gare ta ku bar sallah kaji abinda Allah ya ce min faddu ilaiha kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko kai kadai ne ba a samu kowa ba wa taraku ka su barka qa'iman kai tsaye ka mana abinda muka saka annabi Muhammad ko kai kadai ne sauran sun tafi kai mun wajabta baka ka tsaya ka mana wannan aiki wannan shine zai nuna cewa ko kai kadai ne a daji zaka yi sallar juma'a me zuwa yace ya kayar maka ita amma dan sai ya dauki bukatun gamu dan mai kawarwa Allah ne mai kayarwa Allah ne kadai annabi Muhammad baya kada ibada sai in Allah ya aiko shi da Allah ya aiko shi kan azumi yace ka cewa waɗanda suka ba su da lafiya a kunce su kirga kwanaki rashin lafiyar su su ci abinci su sha abun sha sha maganin su in sun warke su kirga kwanakin su rama matafiyi tafiya ko da ba azumi akwai wahala ka gaya musu matafiya su aje azumi su kirga kwanakin da suka yi tafiya bayan sallah su rama wannan sai da Allah ya aiko manzon Allah da aya to tinda yace ayi sallah babu aya kuma daga bagar hannati da ta daukewa wani sallah mahaluki sai dai idan yaro ne karami wanda bai san komai ba kamar irin wancan yaro yanzu bai sallah azhar ba wani alaki zaka rubuta masa babu mahaukaci komin girman sa mahaukaci komin girman sa bai sallah azhar ba ni zaka rubuta masa wanda ya suma bai san inda yake ba bai yi sallan ba bi zaka rubuta masa to in ba wayannan ba babu wani mahaluki da zai ba zai yi sallah ba ya samu sauki babu cikin addini wannan ne kadai ba a taba sauke wa mutum ba kowane irin mutum kowane iri kana da darki baka da darki kana da alwala baka da alwala kana da najasa a jikinka a tsarkake kake in dai lokacin sallah yayi sai kai idan baka yi ba ka shiga jerin masu laifi ka shiga haka maluma suka gaya mana kafin qur'ani eh malami alari ba haka ya faɗa mana ba yace wala yajuzu ta'khiru salati an waqati hali adami taharati wa man fa'ala zalika faqad akhara bahu haka malami alari yace bai halatta samsan ba ma ka ki sallah ba ka jinkirta lokacin sallah ya wuce li adami taharati don rashin tsarki ga baka da tsarki ga baka samu ruwa ba sai ka jinkirta sallah Allah ya ce to mai alari ya ce to in kai ka saba ubangijinka shi ko Allah ya ce to duk wanda ya sa ya je kashi aw ja ahadu minkum min al-ghaibi ko aw lamastum an-nisaa falan da ko yaje ya sadu da matarsa ga janaba falan ta ji duma ba ku samu ruwa ba ga najasa Allah ya ce kar ku bar min sallah ku buga kasa ku yi taimama ku yi sallah wannan sallar ita ce Allah yake so
ba abin da ya rage kanka yanzu in ka samu ruwa sai kaje ka wanke janaban ka kaje ka wanke kashin jikinka kai tafiyar ka wancan sallar Allah yake so kaji babin taimama alqur'ani kai sallah dai babu ta inda za a dauke wa mutum kika ko da karki ko babu karki sai dai hali kawai inji Allah to don haka wai zara auti jaratan aula hawan in fadlu ilaiha wa tarakuka qa'ima ya rasulullahi in sun tafi wajen harkokin su sun barka kai guda ɗaya tallin tal ka tsaya kamar sallah don ka duk inda juma'a ta same ka to ka tsaya kai sallah kai kadai ne ko biyu ne maluma sun ce a sai kun kai mutum 12 mai fiqhu sunna da yazo yace mutum biyu za su tsaya da sallah mai kashabul gumbati yace shi ya samu hadisi daga sayyidina Umaru mai kama kihi a wajen kama kihin sa shi dai juma'a ta yi sallah wanda yake farauta a daji shi kadai juma'a ta zo yayi sallah mai aikin lambu a daji shi kadai juma'a ta zame shi yayi sallah hadisin yana nan a cikin kasibul gummati an jami'il ummati yana nan hadisi yana hadisi to don haka mai kada maka sallah ba sai Allah addini nan da Allah ya doro in kaga an dage maka to Allah ne ya dage maka amma Allah bai dage maka ba babu wani mahaluki da zai shiga tsakaninka da Allah ya ce mallan na dage maka abu kaza sai dai Allah subhanahu wa ta'ala yi kwarai da gaske to don haka wai zara auti jaratan aw lahawan in fabdu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ka fada musu ma indallahi abun da yake wajen Allah inji Allah subhanahu wa ta'ala khairun shi yafi alheri min allahwi daga shagalan su na neman duniya wami wa min at-tijarati shi yafi kasuwanci da suke yi domin kasuwanci anan tana karewa ko a dage ka ka batta kai ka kare ka batta amma aljannan Allah ba ta karewa har abada yace ka gaya musu abun da yake wajen Allah da za a samu na lada shi yafi daga shagalan su na neman duniya wa min at-tijarati wallahu khairur raziqin Allah shine fiye masu azurtawa ai da yace ka zo ka tsaya kai wannan ibada in ka gama ka tafi neman harkanta ai shine mai taimaka maka eh ba mamaki kuma ya sa maka hannu ka je al'amuran su tafi gaba yace bismillahir rahmanir rahim إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون مالا كاذبا بانشين منافقين كافرين su kafure suka da suka zo suka ce wa qala allazina kafaru ko lasta mursalan su gabara gaba suka ce kai ba manzon Allah bane amma munafukai da suke tare da manzon Allah sune Allah yake magana da su kafure gabara gaba suka ce annabi lasta mursalan kai ba aikinki bane to ka dubi munafukai ko idza ja'aka almunafiquna ya rasulallahi ka lura da kyau idan munafukai sun zo wajenka ya rasulullahi qalu sai su ce nashhadu innaka la rasulullahi ai mun so ai mun yi ta kai manzon Allah ne ya rasulullahi malan kaji yo ba gara kafiran ba sai an san mazan zaman su amma suka ce innaka la rasulullahi ai muna shaida ba lalle babu shakka kai ai mun yi sa Allah ya aiko mana kai kai manzon Allah ne Allah ya ce wallahu ya'lamu Allah ko yana tabbatar maka ya rasulullahi ba sani ba yana tabbatar maka innaka la rasuluhu ko sun maka gade kai manzon Allah kai manzo ne ya rasulullahi wanda muka aiko shi wallahi yashhadu innal munafiqina Allah yana tabbatar maka kuma ya shaida abin da yake cikin zukatan munafikai innahum lakadibuna su ƙarya suke innal munafiqina ko lalle munafikai lakadibuna ƙarya suke ya rasulullahi izgili suke maka sai yace ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malu su wannan munafukai zaman su a majalisan ka ya rasulullahi ittakhadhu aymanahum junnatan ittakhadhu islamahum junnatan sun
riki alƙawarin su, sun riki rantsuwan su, sun riki musuluncin da suke yi suna yi tare da ku, junnatan ya zama garkuwa gare su, ya zama tsari gare su. Domin in ba su shiga cikin ku ba, sun ce su musulmi ne ba, da har za a ce musu wane ne su? Za a ce musu annan kafirai. To kaga sun kubuta daga wannan kalma, saboda cewa da suka ce su musulmi ne sun yi imani. Kuma sannan idan za a yi yaƙi, ba a za a yaƙe su ba, domin suna tare da majalisar manzon Allah suna kulle munafurci. In kaga an yaƙe su, sai in sun tafi cikin arna za su haɗu da arna a yaƙe mutanen Annabi Muhammad. To anan ne za a yaƙe su. Amma suna cikin ku, kaga sun kubuta daga takobin ku, sun kubuta ku ce musu kafirai tare. Amma fa gashi abin da suke kullawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ittakhadhu aymanahum junnatan. A yanda suka zauna a cikin ku, sun riki wannan musulunci nasu a matsayin garkuwa da zai kare ku, fasaddu amma fa sun tsare, sun kange mutane an sabilillah daga hanyar Allah. Banda hada fitina ba abinda suke yi. Wala auba'u khilalakum. Suna bata tsakanin musulmi da musulmi, suna hana musulmi su gane addinin musulunci. Kaji sikar din munafukai inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace mana innahum sa'a ma kanu ya'maluna. Lalle wa'annan munafukai abinda suke aikatawa sa'a ai muni kwarai. Su ba su zama kafiran ba, su sun zo suna musulunci ba wuta za su tafi. Kaga wannan abinda suke aikatawa yayi muni inji Allah. Sai yace mana dalika bi annahum amanu thumma kafaru fa tubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Dalika abinda yasa Allah ya musu irin wannan tambari bi annahum binene amanu sun yi imani, domin su sun yi imani thumma kafaru sannan suka kafirta. Ai wato kafin musuluncin sun faɗe shi bi afwahihim wa taba qulubuhum, zukatan su ƙarya suke ba ta yadda da musulunci ba, bala kaji halin su. Allah ya ce musu innahum sa'a ma kanu yadhalika bi annahum amanu, domin su sun yi imani thumma kafaru sannan kuma suka kafirta. To da suka yi wannan irin munafurci fa tubi'a ala qulubihim, sai Allah ya rufe zukatan su, haka za su zauna ba za su dawo ba inji Allah. Fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu. Allah ya tabbatar musu da munafurci, ya musu tsada, ya musu tambari a cikin zukatan su har zuwa lokacin da za su gamu da Allah ranar kiyama a sasu a wuta, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Dalika bi annahum amanu thumma kafaru fa tubi'a ala qulubihim fa hum sune munafiqai, wasu irin mutane ne la yafqahuna kalamallahi, la yafqahuna kitaballahi, la yafqahuna da'watar rasuli, ba su fahimtar Allah, ba su fahimtar dancin Allah, ba su fahimtar wa'azin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai yace wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin 'alayhim humul 'adu fa'dharhum qatalahumullah. Allah ya ce ya Rasulallahi wa idza ra'aytahum, idan kaga su wayannan munafikai a cikin majalisan ka ya Rasulallahi, tu'jibuka ajsamuhum, jikkunan su sai su baka sha'awa, su ne manyan auri, su ne ba su kaza, su ne ba su kaza. Allah ya ce haka zaka gansu ya Rasulallahi. Wa in yaqulu, idan suka tsaya suka yi magana ko wajen ba da shawara ko wajen yanda za a dauka ga addinin musulunci, ka kura wala ta'rifannahum bi lahnil qawli, ko shawara za su barka kullala ya Rasulullahi, za su ba da shawara a fakaice wanda za ka rusa musulunci. Wa in yaqulu, idan suka tsaya suka yi magana, tasma'u li qawlihim, kana jin maganar su kawai, daga nan za ka ga ka annahum khushubun musannada, za ka gansu kaman wani itace ne da aka jingine shi kwar. Yana modi, yana magana, me amfanin sa wuri? Kaji misalin munafikai inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ka annahum khushubun musannada. Kuma sannan ya hasabuna kulla sayhatin alaihim, ya hasabuna kulla ayatin alaihim, suna zaton duk ayan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta
sai su ce da su ake wannan ma abun ai ya zama zagin kasuwa in su goma gefe abin da suke faɗa manzon Allah don hakika don su kowace aya da Allah ya faɗa saukar za su ce a kansu ne ta sauka ya sabuna kullu sayhatin alayhim Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam kalura da su humul aduwu wa'annan makiya ne fahadarhum manzon Allah ka kiyaye su kai kaffa kaffa da su inji Allah subhanahu wataala domin wa'annan mutane qatalahumullahu ai Allah ya halaka da su ai la'anahumullahu Allah ya tsine musu ya riba su da rahamarsa inji Allah subhanahu wataala anna yo ta ina ma ake karkatar da su suke ƙaryata Allah suke ƙaryata manzon Allah suke ƙaryata alqur'ani kuma sun ce su musulmi a baki kaga wannan abu bai musu amfani ba sai yace wa idza qila lahum ta'alu yastaghfiru lakum rasulullahi lawwaru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun wa idza qila lahum idan aka ce da su ta'alu kuzo yastaghfiru lakum rasulullahi manzon Allah ya nema muku gafara lawwaru usahum sai su karkatar da kagunan su suna kallon juna suna dumde da baki wai gaje shi aka ce mu je ya nema mana gafara ai sai ka yarda da mutum ne zaka yarda ka haka ne ko ba haka ba mumunai idan annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu addu'a ya musu addu'a ya nema musu gafaran Allah me suke ji dadi suke ji to tahiru wa salli alaihim ko inna salataka sakunul lahum addu'an manzon Allah nutsuwa ce ga mu'minai miye dalili in annabi ya musu addu'a suke ji sunna'u sun yi imani da shi sun yarda da shi a cikin zuciyarsu da bakin su amma mutumin da baka yarda da shi ba eh ba dai yu ba kamar musulmi ne musulmi na kirki sai ga wani bugegen dan giya yace kai zo maka addu'a mana ya zaka ji to irin wannan munafike suke daukan manzon Allah saboda rashin yarda da shi idan an ce su zo manzon Allah ne ba musu gafara sai su kalli juna suna murmushi ya ba su mamaki wai kaje har wai addu'a da yin ai sai sun yarda shi manzon Allah ne wannan abu zai tasiri a wajen su Allah yace la qawru usahum wa ra'aytahum zaka gansu yasudduna suna hana kansu suna hana mutane inji Allah hanyar Allah wa hum mustakbiru zaka gansu suna ta girman kai malan ka dubi rayuwar inda take tafiya eh kwarai da gaske malan ka dubi rayuwar sai yace sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum inna Allaha la yahdi al-qawmal fasiqin Allah ya ce irin wayannan mutane ya rasulullahi sawa'un alaihim duk ɗaya ne a wajen su wa ɗaya uba ɗaya astaghfarta lahum ka nema musu gafara aw la tastaghfir lahum am lam tastaghfir lahum ko baka nema musu gafara ba Allah ya ce to lima a waje na ɗaya ne lan yaghfir Allahu lahum Allah ba zai gafarta musu ba har ma sune yace musu in tastaghfir lahum 70 marratan ba dai an ce su zo ka nema musu gafara suna izgilanci ba to da zaka nema musu gafara ne kuma sau 70 iyakan matuƙa kenan malam ku ji in tastaghfir lahum 70 marratan fala yaghfir Allahu lahum Allah ba zai gafarta musu ba sun kulla da Allah yanzu wayannan yaji za su samu jin dadi a kiyama babu sun kulla da Allah subhanahu wataala tunda dai an ce manzon Allah ya nema musu gafara suke izgilanci ba su yi ta da shi ba su yi da manzoncin sa ba Allah ya ce to kada zaka nema musu gafara sau 70 ni ko ba zan gafarta musu ba za su zo mu game da su a kiyama sai yace wallahu la yahdil inna allaha lalle allah la yahdil qawmal fasikina allah baya shirye da irin wadannan mutane fasikai an al kharijina an ta'ati allah wanda suka fice wa allah ka'a sai yace humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah ala man inda rasulillah
لله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون هم الذين سودوا أن منافقي يقولون إذا سكتوا لا تنفقوا على من عند رسول الله kada ku ciyar da dalibai waɗanda suke wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yunwa ta buge su hatta yan faddu hadasu wa yau ba abin da ake faɗa mana ba kenan eh gogo ba gaba ne eh gaba da gaba ma zai faɗa maka mallan kaji a sai abun ya dade tun da manin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam eh yanzu almalaiyan da muka tara muna karatu wasu duk zargin mu suke eh haushi suke ji kaji ashe wannan abun ya dade mallan ku yi sadaka ku je ku samu ajiyan da kuka yi a wajen Allah ba kai sadaka ba ba kai komi ba wallahi komin gatanka a duniya ran kiyama ba za ka samu waje komi wajen Allah ba dole sai kai sadaka kaciyar Allah yana tara maka sai ka je ka karba amma ba haka ba wallahi ba abin da za ka samu a filin kiyama kuma waɗanda sune fa yaquluna suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi kar ku taimaka kar ku ciyar akan waɗanda suke tare da manzon Allah hatta yanfaddu hase sun wabe sai Allah ya ce ayya basu sani ba walillahi khaza'inus samawati wal ardi taskokin sammai na arziki da taskokin ƙasa na arziki walillahi lamul mulki ma yasa yace na Allah ne san da kake toroko ba za ka yi ba ba za ka yi ba sai Allah ya ce to yau ina neman ka lahira ruwan ma da kace za ka yi wasu sa yi a bayan ka kai dai ana neman ka yau a lahira to ina magana Allah ya ce ba su sani ba walillahi khaza'irus sama taskokin arziki na samai da na ƙasa gaba ɗaya walillahi na Allah ne walakinnal munafiqina la yafqahuna sai dai munafiqai ba sa fahimta haka sai in sun gamu da Allah ko kuma an cire su a cikin abin da suke ce cikin za su gane ku da shi sai yace yaquluna la in raja'na ila almadinati la yukhridanna al'azz minha al'adab walillahi al'izzatu walillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakinnal munafiqin ولكن المنافقين لا يعلمون ابا مالك ai mun gode Allah tunda Allah bai shawara in zai kashe bai shawara in zai raya bai shawara in zai azurta baya shawara in zai tarauta baya shawara wannan ai mun ne sun ji dadi mutanen duniya ma da musulmi da wanda ba musulmi sun ji dadi domin kowanne jinsi a wannan abubuwa akwai shi yan uwa musulmi don haka ashe Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa inji Allah subhanahu wa ta'ala yace yaquluna ko suna cewa malaikin raja'na ila almadinati idan mun koma cikin birnin Madina sun gama meeting din su kaf yahudawa da masu annabi ya sabu da yahudawa da munafikan cikin birnin Madina sun game kai anje anyi shawara suna cewa idan mun koma la irja'na ila almadinati daga yanzu in anje la yukhrijanna al'azz min hal azalla madaukaka wanda aka same su da mulkin su masu daraja a wannan gari yau in mun koma za a fuda kaskantattun garin nan baki mal abubuwan nan fa sun dade fa a duniya ba dai kaji abin da suka wai majalisar manzon Allah za a kora ai hijira suka yi daga Makka suka dawo Madina sun zama manya su ne komi da komi to idan mun koma yanzu cikin birnin Madina daga inda suka fiti la yukhrijanna al'azz min hal azalla man manya manya masu mukami masu daraja a garin da idan mun je za su fidda al azalla kaskantattu baki wanda ba su da komi aya zuwa gore da gaske mallan a mutane da Allah ne ya bar su ba mutane ba eh Allah yace ayya nan ma dai ba su sani ba walillahi al'izzatu girma da daukaka da buwaya ba su sani bane na Allah ne sanda wani ke zai so ya kaskanta ka lokacin zai ji an daga ka ko babu yanda zai yi da Allah mallan ka ji baiwa da Allah ya mana eh gore da gaske mallan
walillahi al-izzatu ai girma da daukaka da buwaya na Allah ne wali rasulihi girma da daukaka da buwaya da daraja na manzon Allah ne walil mu'minina girma da daukaka da buwaya ai na mu'minai ne Allah bai taimake su ba ya taimake su eh kore da gaske yace inna lanamsuru rusulana walladina amanu fil hayatid dunya mun Allah mun daura alkawari akan lalle sai mun taimaka wa manzanninmu da wayanda suka yi imani ana rayuwar duniya sai mun taimake su inji alkawarin Allah yace ba ma duniyan ba wa yawma yaqumul ashhadu ran da shaidu ma za su tsaya ranan kiyama su ba da shaidu dannan zamu taimaki manzanni zamu taimaki masu imani yau kai in ba don haka ba mutane asu zai da barin duniya ya kware ki yau sai malam malam ba don Allah ba ai Allah mun gode Allah yace menene walakinnal munafiqina la ya'lamuna sai dai mafi imu da sai dai munafikai la ya'lamuna dalika ba su sani haka dai sai yace ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum wala auladukum an dhikrillah na'am وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ مالان كنجي أبو اللي الله يفعل تند ياتي ذي تي مكام منزني دم مني أنا رأيو عن دنيا ويوم يقوم الأشهاد يتي يا أيها الذين آمنوا يا قوة النسوك إيماني تند كنجي ونن لا تليكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله كاركو كسكولا دوكي ينكو دعاء ينكو يشغل تدفو tuna Allah ya shaddagaddar da ku bautan Allah neman wannan taimakon Allah ranan tashin kiyama kar ku yadda da dukiyanku da ƴaƴanku su shagaltar da ku su hana ku bautan Allah su hana ku samun wannan abun da za a samu a lahirar nan wa man yaf'al zalika wanda duk ya kuskura dukiyansa da ƴaƴansa suka fitine shi suka hana shi neman wannan abun fa ranan kiyaman nan fa fa ulaika humul khasiruna to wa'annan su ne masu hasara tun yi hasara asara shine mutum ya tashi ranan kiyama ba inda zai je sai huta asara ta tabbata eh don haka mumune kar a sake mumune Allah ya kira kana sallah kana azumi kana zakka kana aikin haji kana iya kokarin ka kuma ka sake wannan abu ya je a ce sallan da azumin da zakkan da aikin haji da duk abun da kake ran kiyama habidat a'maluhu asara ta tabbata ashe kafiri da ba an ce bai da hasara kwaira da ita a ce yayi sallah a banza ta yayi hasaranta yayi aikin hajjin sa a banza yayi zakar sa a banza yayi hasaranta shi bai da hasara mu'mine su ne in sun yi garaje in yi Allah a wannan aya za su wayi gari sun yi hasara ran kiyama a ce duk abin da aka yi nan ya tafi a banza dai ai hasara ta tabbata in yi Allah subhanahu wa ta'ala Allah ce wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun yace wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut na'am min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ويقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين Allah ce to tunda haka ne tunda wuri tun a rayuwar duniya wa anfiqu ku ciyar mimma razaqnakum daga abin da Allah azurta ku ku yi sadaka ku yi zakka wanda duk mai dukiyar da yayi wannan ya kare kansa daga azabar Allah din kiyama ta tsaya wa anfiqu mimma razaqnakum ku ciyar daga abin da kuka azurta ku da shi inji Allah min qabli an ya'ti ahadakumul maut tin kafin mutuwa ta zo wa dayanku idan mutuwa ta zo ga dayanku fa babu gyara inji Allah subhanahu wa ta'ala min qabli an ya'ti ahadakumul maut fa yaqula idan mutuwan ta zo ya rika cewa rabbi ya ubangiji yace menene laula akkarta ya zaka kashe ni yi hana ba zaka jinkirta mini ba ila ajalin qaribin ai ila waqtin qaribin izuwa lokaci dan kankani Allah ko kwana daya ka bar ni ko kwana biyu kai kankanin lokaci ma kai yini daya ba
wannan mutumin da za a fasa kashe shi a ce to an baka awa biyu to wannan in yazo zai ce to dukiyarsa gaba ɗaya tunda awa biyu aka bashi ko gaba ɗaya ta sadaka ce Allah ya ce da haka za su yi kware da gaske yace don me ba za ka dan jinkirta mini dan lokaci kankani ba wannan dan lokacin da ka bani ka jinkirta mini ba a kashe ni ba in nazo ba a ce fa sadaka sai da ya tabifi fa asaddaka ai sigatul abinan kenan fa asaddaka malan kaji abin da ya fada yi ta sadaka sigatul mubalaga kenan ilmu mubalaga kenan wannan fa asaddaka ba yi sadaka ba yi ta sadaka wa akum minas salihin Allah duddo kan da kaka fazardita eh amma laula ya sa fa harbu intina'il intina'i ba malan eh duk wanda kaji ya ce dani ne shugaban kasa to a lokacin da yake fada ba shi bane ba shi bane kawai malan kaji ba zai ba me fada gane zai yi ne ko shi ba zai yi ba ma lokacin da yake fada ba shi din bane ko ba zai yi nan gaba ba fa asaddaka ay laula yace laula akartani ay laula in kaji ta shigo wuri da baci eh kwarai da kai fa asaddaka wa kun minas salihin Allah ce ayya walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun mai wannan buri da ya ga mutuwa Allah ya ce a shaida masa walan yu'akhkhira Allahu nafsan Allah bai jinkirtawa wata numfashi wata rai idza jaa ajaluha in ajalinta ya zo a ce magana sa ta kare kwana ya kare kawa idza jaa ajaluha wallahu Allah ko khabirun masani ne mai bada labari bima ta'maluna duk abin da kuka aikata a rayuwar duniya zuwa karewa amin baka alqur'ani dan kuma musulmi da lokacin tashin namu kuma yayi sai mu dakata anan abinda muka fassara da kuskure a cikin wannan surori guda biyu Allah ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai da ni da ku Allah ubangiji ya tara mu a cikin lada ku masu saurare kage da fiya to Alhaji Usmanu zai tafiya Allah ubangiji ya kai shi lafiya kuma ya dawo da shi lafiya Allah ba shi ikon tafiya kuma lafiya ya dawo lafiya Allah sa ayi wannan tafiya kuma ya dawo ya same mu lafiya baka alqur'ani Allah ya kara masa budi ya kara mana budi dan uwa musulmi Allah ubangiji ya gafarta mana ya gafarta wa iyayen mu ya gafarta wa dukkan sauran yan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya ya Allah muna roƙonka wannan kasa ta mu Allah ubangiji ka zauna da ita lafiya wannan firgici da tsoro Allah ka cire mana ka kawo mana aminci wannan rashi da rashin kasuwanci rashin tafiya kasuwa da yunwa da ake fama da ita da rashi Allah ka dauke ka kawo mana walwala albarka alqur'ani Allah ka kawo mana walwalan kasuwanci ka kawo mana walwalan aiki ka kawo mana walwalan noma ka kawo mana walwalan kiwo Allah ku gani da wannan kasa ta mu ta Najeriya da dukkan makotan waɗanda muke tare da su Allah ubangiji su maka zama da su lafiya ka goda musu rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين